kafin ka kira su ka tabbata kana da gaskiya. Wannan bidiyon zan yi magana akan police ne, so ka tsaya kar ka wuce saboda wannan bidiyon zai yi ma amfani. A wannan bidiyon zan koya ma hanyar da zaka samo number PRO na police na state ɗinka ne, wato Public Relation Officers. Duk inda ka je kun san a yanayin ƙasar nan babu tsaro mai kyau, sannan police suna accusing mutane za su iya tare ka unnecessary, su tambaye ka su take permit, bayan takardu sun cika su ƙi barin ka tafi, ko kuma a zo a kama ka unnecessary, ko kuma wani abu yana faruwa a area ka kana so ka reporting wa police kana tunanin ba za su zo da wuri ba. So a wannan bidiyon zan koya ma inda zaka ɗauki Public Relation Officer number na PRO ɗin police na state ɗinka kenan. Zaka iya saving a number ka, duk inda abu ya taso zaka iya kiran su za su kira inda kake, za su turo police a zo a duba, ko kuma za su ce ka ba wa police ɗin da ya tare ka su yi mai magana direct. Da farko zaka shiga browser ɗin wayanka ne, zaka duba wannan link ɗin gashi nan na sa shi a sama. Idan ka shiga zai kawo ma guri kamar haka, zaka duba number police ɗin da yake Public Relation Officer da yake communication, harkokin communication na state ɗinka, sai ka ɗauka ka yi saving a wayanka. Duk inda abu ya taso su kuma su kawo ma ɗauki, ko kuma su ce za su yi magana da officer. Amma fa kar ku manta police ne, ba a wasa da police, kar ku kira su a unnecessary abu, kuma kafin ka kira su ka tabbata kana da gaskiya. Kar ku manta Abubakar Sadiq TV, ku like ku share saboda wasu su ma su gani.